Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa abokan arziki, ina muku sallama da fatan alkhairi. Har kullum ni ne naku wannan kuka fi sani Isa Malari ko kuce Isa na Allah ko Baba Isa. Yau ina takaitar muku da wani ɗan takaitaccen labari wanda zai gamsar da ku ga matasa a Kano, kuma a Kano musamman wanda suke local government ɗin Gwale. Zan sanar muku cewa wasu manyan 'yan takarkar namu na shugaban matasa mutane uku wanda muke tuciya da su, muke nuna su, kamar Alhaji Auwalu Adashi, shugaban ƙasa na Gwale na unguwar Jakada, tare shugaban jam'iyya da Yabu Dahiru. Muna sanar muku da su mutane uku wanda za a kasance su ne 'yan takarkaru namu, kuma har kwanan gobe muna yabo da su kuma muna alfahari. Mutanen da nake gabatar muku da su akwai Sabiru Usman Buhari, gwamna na unguwar Yamma, wanda muke gabatar muku da shi a kansa. Kun san mutum ne na jama'a, har kwanan gobe kuma tun daga Kurtoɗi zuwa Kada sun riga sun san mutumin nan ya riga ya bunƙasa akan wajen jama'a. Komai zai kira matasa ya shiga nan ya shiga nan ya shiga nan, ya kira matasa domin ya wayan musu da kai. Tun bayewa tun muna jirgin baya yake ta nuna mana cewa mu fito mu tuna. To gashi Allah riga ya bani damar da zan yi na tallata shi, kuma na samu lokaci, dama na ce ba lokaci a matsayina ni na harka ta midiya. Ba wai na yi dan yaban kai wani ba, kowa na wani, amma har ga Allah mai muka shine naka, kowace wanda yau jama'a, tunda ni shi yake yi wa jama'a nake gani, kuma abin da yake jama'a shi yasa nake ta neman su damar dan mu zauna da ni da shi guda uku don ku matasa.